Hello? A shigo ma. Kin ga irin rikicin da suka yi a wajen kuwa? Amma dai yanzu ni kan ba wannan ba. Diga ina kika zo ne dan na san ke ba a garin nan kike ba. Adamawa nake. Adamawa na samu wani shegen mai kuɗi da Ka gan shi nan. Wannan ma ba wani kadai ba. To gwamna ne Adamu nan ya taba neman shugaban kasa ne. Mace ne nawa ne? A wannan kan dakin bar shi. Ba komai wallahi nawa ne. Allah ko? Na'am. Wannan kika je min taka laguna ta ne kam. Tana nan cikin daki. Ko cikin nan ki dauki naira 100 kina ji? Sai da dawa, sai ruwa, sai itace. Sai mai. Allah ni mai gidan mu. Ina da shi ya kana nan. Your Excellency ya jama'a ya sungulloli. Wanda ka kawo mana shigo tafin hannunmu ina mai tabbatar ma dole ɗanɗana masa aya tafin hannunsa. Amma ina so akwai wani aikin da nake so in baka shi. Ina baka shi ka zantar da hukunci. Tunda shi wancan yana son kuɗi, Alhaji kuma kina samun can sanin da zaki abu. Sa kuma zala. Wace safi ne? Wallahi wata mata ne aka kawo nan. Ji ga shi ka ba abu da zo ga matan. To na da matan ne? Shi kenan ba. We strong with you. Make it Ita ce Salma baka da labarin ta. Ya tabbata. Yanzu Malik kai abu da ina ka kai hankalinka ne. Ka cire makudan kuɗi ka je ka gina gidan ruwa sannan ka ɗauka ka ba mu wata yarinya Malik. Wai har da sa sunan mahaifiyarsa ina ga nan gaba. In na tabbatar da komai ya dawo na za mu sanar da nan. Kaga sai mu sa sunan mahaifiyarsa. Ka gan shi nan mu je nuna maka. Banda na ko nuri? Banda nan? Har ila yau shahararren kamfanin nan mai suna Jarofin Film Production da ke jihar Adamawa na nan na ci gaba da suburbudo muku fim mai suna Mayaudariya Fatu shiri ne da yake samun cikakken kulawa daga fitaccen daraktan nan mai suna Abdullahi Bala. Ka san abun ne yasa na kira ka? Wani wawan alajin gawayen da ya taba ne ya bata min rai sosai. Yanzu abun da nake so da kai ina so zaka je haiko ne ka kai ma alƙali wannan takardar. Okay, saba da mu. Zama ma nake wanda zan je in janyo ba zai bani. Kuma ke kika gada ni da ke aje min canji na. Har ila yau shirin mai suna Mayaudariya za ku iya samun shafilin matashin dan kasuwan nan mai suna Awwal MP da ke jihar Adamawa. Ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel namu mai suna Cigari TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana karrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mayaudariya yana nan tafe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba.